insha Allahu ga wani sirri na karɓar bashi ko kuma na karɓar wani abu a hannun wani. Idan ya zama na kana so ka anshi kuɗi ko wani abu ko kuma kana so wani ya maka wata kyauta, to insha Allahu ga wannan sirrin. Lallai wannan sirri yana da haɗarin gaske, kuma a san yadda za a yi shi in kafin a yi wa mutum wannan sirrin akan neman wani abu, to a tabbatar wanda za a yi ma wannan aikin a tabbatar da cewa ya mallaki wannan abin da za a yi mai aiki domin ya bayar da shi. Kuma wannan aikin idan ka biyo mutum bashi ya ƙi ya baka, za ka iya mai wannan sirrin, ko kuma ka yi wa mutum aiki ya cinye maka haƙƙinka, ko kuma kun yi wata mu'amala da mutum da wani ya cuce ka, to insha Allahu za ka iya yi masa wannan aikin. Kuma aiki ne wanda yake da mai ƙarfin gaske, kuma sha yanzu magani yanzu insha Allahu, in dai akan an san wani abu ne a hannun kowane ne, to insha Allahu yanda ake yin wannan aiki da kuke gani, to za mu yi bayani, amma sai dai dama mun faɗi sharaɗi, kada a yi wa mutum aiki akan abin da kada a yi aiki akan abin da an san mutum ba shi da wannan abin ko kuma bai fi ƙarfin wannan abin ba. To gaskiya in aka yi zai zama da zalunci. Kamar misali ta yiwu an san mutum dududu kamar yana da naira 100, sai kai mai aiki ka raba shi da naira 100 nan, ko ka raba shi da naira 60 ma a cikin 100, kaga ka cuce shi. So in so samu a tabbatar da cewa aikin da za a yi wa mutum akan abin da za a yi mai aiki ya fi ƙarfin wannan abin, to wannan kuma ya zama da akwai dalili na yin hakan mai ƙarfin gaske. To insha Allah yanda ake yin wannan aiki kamar yadda kuka gani, za a samu allon ƙarfe sai a rubuta wannan hatimi da kuke gani a tsakiyar wannan munjayen da aka buɗe, kamar inni idan lafi balalin, mimun ɗin nan na mubin sai a saka sunan shi, inni amantum bi rabbikum, shi ma wannan kum ɗin na mimun wannan sai a buɗe ta, sai a sa sunan shi. Bi rabbikum fasma, to shi ma fasma'un ɗin nan shi ma a buɗe shi a sa sunan wanda ake so a anshi wannan kuɗin. To sai kuma tsakiyar wannan rijiyar hatimin, to ita ma insha Allahu sai a buɗe ta, ko da yake dama a buɗen yake, sai a saka sunan mutum, sai a zo a jikin allon ƙarfe, sai a zo a samu rushin wuta wanda aka tabbatar insha Allahu daga fara aikin nan har a gama aikin rushin nan ba zai, wutar ba za ta mutu ba. To insha Allahu in so samu ne kafin a fara aikin a samu tushiyar shekararriyar dawa da kuma dayi da kuma karan dafi, sai a daka su. To wannan duk lokacin da za a yi wannan aikin sai a riga kuskura baki, za a ɗan zuba su a cikin ruwa, in ya jiƙa sai a kuskura baki da wannan ruwan, to sai a fara aikin. Sai a ɗora wannan allon a saman wuta, sai a ringa karanta yasin. To duk in an zo mubin za a karanta fatiha ƙafa 7, sannan sai a faɗi sunan mutumin sau 3. To insha Allahu sai a ƙara gaba. Dama mubin ɗin guda 7 ne, ko kuma mubin ɗin guda 7 ne, kuma duk mubin ɗin da aka zo za a karanta fatiha ƙafa 7, sannan a faɗi sunan mutumin sau 3, sai a faɗi buƙatar da ake so ya aiwata ko kuma a wajensa, insha Allahu sai a ƙara gaba. To da haka dai za a tafi har a
kai wannan yasin ɗin, to ita ma wannan ana yin yasin ɗin kafa 3. Haka za a yi in aka yi sau 3 akan kowace irin bukata, to insha Allahu alfarma annabi da alkur'ani wannan al'amari kawai kai tsaye a je a tambayi wannan bawan Allah wannan bukatar, kawai a je a tambaye shi wane kaza nake so ka bani, to insha Allahu ba jayayya ba wani kwana-kwana ko kuma ka dawo an jima, in dai har yana da shi to in Allah yadda zai ɗauko wannan abin kuma zai bayar da shi. Da neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan lambar waya da take sama insha Allah.